Masha Allah. Jama'a assalamu alaikum. Sunana Ahmad Musa Idris wanda kuka fi sani da Abban Sarki. Kai tsaye kuna kallon mu daga gidan Fitila TV hasken al'umma a cikin shirinmu mai suna labaranmu a yau. Kasance da AMS Blog yayin ginin gida kamfani ko shago. Alhaji Magaji Show yana nan a hayin gwarmai tsohon titin Zaria daura da sabuwar firamare. Ga mai neman ƙarin bayani zai iya neman mu a wannan lambar waya kamar haka: 0808054333 ko kuma 0906584790. AMS Blog Alhaji Magaji Show. A yau ne ranar Laraban nan. Shahararriyar kungiyar nan ta 'yan kasuwa na garin Kwana Ɗangora wanda aka fi sani da Mai Yaƙi Traders Cooperative Society ta kai ziyarce-ziyarce asibitotuwan da suke yankin Kiru da kuma Bebeji waɗanda suke cikin garin Kwana Ɗangora, a inda kungiyar ta ci karo da cutar nan wanda aka fi sani da ta amai da gudawa. Kungiyar ba ta ƙasa a gwiwa ba don ganin ta taimaka wa waɗanda suka kamu da wannan cuta. Kai tsaye barin haɗa ku da wakilin Ambali Aliyu Shana domin ganin yadda abin ya kasance. Daga ina ka zo wannan asibiti na Kwana Ɗangora? Daga Kofa Ka zo nan. Me ya kawo ka wannan asibiti? wata yara ne guda uku ba su da lafiya, to amma guda biyu sun samu lafiya. To wannan shi kuma yake damar da abin da sai harar da shi yau kwana biyu kenan. Na'am, shi wannan yaron me ya matsayin shi a wajenka? Wannan ni na haife shi, Na'am. ko ne Abubakar zan baban da ne da shi, Na'am. ni ko mutumin Kofa ne. Na'am. Sunan gidan ƙwancin mai gidan babu da kaje ni fita sai ko ba ka To gidan. alhamdulillah yanzu gashi ka kawo wannan asibiti na garin Kwana Ɗangora. Daga ina kace ka kawo shi? Daga Kofa. Na'am. Wanda larura ce take damun shi? Sai da farko guda ya fara da amai. Ya fara guda da amai samu lafiya kuma aka maka ruwa a gida. Shi ne kuma sai ya zama da ba ya cin abinci. Ko da ko mai sai ya harar da shi. Kun ko ya ma sai har da shi ne ya kamata ka yana zuwa abin da ke damun sa. Shi ne muka zo. To yau gashi ka zo daidai lokacin da ƙungiyar haɗaɗɗiyar 'yan kasuwa ta garin Kwana Ɗangora ko kuma kafin mai yaƙi ta kawo ziyara wannan asibiti domin duba mara lafiya da kuma kawo tallafin magunguna ga marasa lafiya. Kana cikin waɗanda ko kuma ce kashin farko wanda wannan ƙungiya ta ba ku tallafin magani kyauta don a ba yaranka. Ya kake ji da irin wannan ayyuka na wannan ƙungiya? Ina mata kyakkyawar addu'a, Allah ya sa gama lafiya, Allah ya sa kamata alheri. Ina batun can gida ku ba ku da asibitin ya kuma? Akwai asibiti ba magani. An kama ga saboda jama'a sun yawa abin ya kare. Kwanaki zan mali ya kai mota guda, amma saboda jama'a abin ya yawa ya riga ya kare abu. To menene fatanka ganin cewar wannan annoba ta amai da gudawa ta barke a wannan yanki, kuma ga halin da ake ciki al'umma da muna ce sannan kuma da matsaloli na rayuwa? Ina roƙon Allah ubangiji Allah ka iya wannan abu. Ubangiji Allah ka iya kawai abu da kai. Wanda suka je suka kama Allah ya yi musu. Wanda kuma da kawo ubangiji Allah ya kare su. Ka dole kenan ko kuma Allah ya ba ku tallafi. Allah ya saka muku alheri. Ana yake karamar kuma kirki. Me ya kawo ka wannan asibiti na Kwankwaso? Kai ne da kanka ko kuwa? Yaushe yaron naka ya kamu? To domin Allah ban su lokacin da su ba saboda ba na Na'am. bayan kuma sai ga mutane zuwa nan da can ne ya samu wannan na أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم السلام عليكم. sunana Ibrahim Ahmad, chairman na kafin Mai Yaƙi Traders Multipurpose Association Cooperative Limited. Mun zo kaddamar da wannan tallafi ne ga al'umma wanda Allah ya jarabce mu da annoba ta amai da gudawa a wannan yanki namu da kewaye. Yawan annobar ya sa muka ga ya kamata kungiya ta haɗaɗɗiyar 'yan kasuwa, ƙungiyar 'yan kasuwa ta kawo nata tallafin. Muka duba muka ya za mu samar da tallafin, shi ne muka tattabo mutane da 'yan kungiyar da cikin garin da wajen garin. Allah da ikonsa mutane suka ba da haɗin kai, suka dinga ba da gudunmuwa har muka samar da wannan kaya da kuke gani yanzu a nan. Wasu ma ba a garin suke ba, aka sanar da su kuma suka ba da gudunmuwarsu kan a tallafawa marasa lafiya
akan wannan annoba da muke cikinta yanzu a wannan yanki namu da kuma kewaye. Wannan dalili da yasa kenan muka zo mu kaddamar da wannan tallafi da aka samu ga kayan da a yanzu aka samu, kuma kungiya tana nan tana dakon sauran mutane da kungiyoyi akan ƙarin ci gaba da bada gudunmuwa yadda za a samu a tallafa marasa ƙarfi da kuma halin da muke ciki a yanzu. to wannan kaya da kuka zo kun kawo shi wannan asibiti, waɗanne irin kayayyaki ne kuka kawo wannan asibiti? Assalamu alaikum. Akwai ruwa, akwai sauran magunguna na haɗa ruwan, akalla duk mutumin da aka bashi ruwan da za a ƙara mai, to kuma akwai duk abin da ake bukata na magani da za a haɗa wannan ruwan a bashi, insha Allah mun samar da duk waɗannan magunguna a ciki. Me yasa kuka zaɓi wannan asibitin domin ku kawo wannan tallafi? Dalilin da yasa muka zaɓi wannan asibiti shine asibitin da muke da shi na gwamnati a nan garin, bamu da sama da shi. Kamar kuma da muke ƙara kira kullum ga hukumomi, ga gwamnatoci a taimake mu a zo a buɗe mana katafaren asibitinmu da aka kammala, kaya za a sa da ma'aikata a zo a buɗe mana shi. Da Allah ya kaddara an gama wancan asibitin, can za mu je mu kaddamar da wannan. To yanzu ba mu da wani asibiti a hukumance a nan da ya wuce wannan asibiti na wannan wanda muke kaddamar da wannan kayan yanzu. Ya aka yi kuka san halin da ake ciki a wannan asibiti na ita wannan annoba, ta ina kuka samu labarin? Sakamakon ziyara da muke kawowa da kungiya take kawowa ko ina take duba ta ga wani hali ake a cikin garin nan, lungu da sako, muna zuwa sai muka riski kanmu ana cikin wannan annoba ta yawaita a garin, kuma abin ya ta'azzara, amma kwana biyu na ma Allah ya fara kawo mana saukinta. To wannan dalili da yasa muka gani sai muka ga wannan hoɓɓasa kungiya za ta yi, take muka kira shugabannin kungiyar muka yi zama na gaggawa, tunda abu ne da ya shafi larura ta rashin lafiya. To Allah da ikonsa kuma kowa ya ji magana ce ta rashin lafiya, dandana yake tahowa kuma ya taho da gudunmuwarsa, har Allah ya taimake mu daga fara kaddamar da wannan kwamiti na ba da gudunmuwar nan muka samu wannan kaya, kuma muka zo yanzu insha Allah za a fara ba marasa lafiya shi, kuma za a ci gaba da bayarwa, kuma kofar ba da gudunmuwar ta nan a buɗe, kungiyoyi kamar yadda na faɗa a baya da sauran al'ummomi. Alhamdulillah, kamar yadda kuka gani Kwana Ɗangora ko in ce kafin yaƙi, Allah subhanahu wataala ya albarkace da tada mutane kwarai da gaske, kuma gari ne wanda muke buƙatar asibiti kwarai da gaske. Kamar yadda muka shiga da kuka gani asibitin gaskiya yake kaɗan, duba da irin yadda ake samun tarin marasa lafiya kuma na karamar hukuma ne. Don haka muke kira ga gwamnati, kamar yadda shugaba ya bayani a baya, da ta duba girman Allah wannan asibiti da muke da shi na cottage wanda ake yi, babban asibiti da ta gina shi, wanda kuma an gama duk abin da ya kamata a yi, abin da kawai ya rage a zuba kayan aiki da kuma ma'aikata. Muna kira ga gwamnati duba da irin ribbanya abubuwan da take na alkhairi, muna kuma gani mutane suna mata addu'a, suna mata kuma fatan alkhairi. Muke so gwamnati ta ƙara waiwayar wannan asibitin domin a kawo mana ɗauki, duba da irin condition ko kwance matsaloli da ake fuskanta na marasa lafiya, musamman wannan amai da guda da ake fama da shi a wannan yake namu na garin kafin yake. Masha Allah, Hafiz Ibrahim da Umar Ibrahim Kyarana, mun gode. Kai tsaye kuna kallon mu daga nan Fitila TV hasken al'umma. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin ganin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Fitila TV hasken al'umma. Duniya tana da Haka zalika, rayuwar mu tana da matuƙar muhimmanci. Don haka, mu guje wa sanya rayukanmu cikin halaka. Kada gini shan miyagun kaucewa gurɓacewa rayuwar mu. Bin bauta na dare rana. Shana Mix 6.